Babu shakka wannan ƙayataccen shiri mai suna So ne ya fara ɗaukar zafi ko kuma in ce ya ɗauki zafi inda a yanzu haka za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharshi na cikin shirin So ne inda a yanzu haka dai halin da ake ciki Nawara dai ta samu wani tsohon saurayinta wanda suka daɗe suna soyayya suka rabu to turƙa shi a wajen zuwa ziyara wajen shakatawa a nan dai suka haɗu da shi har ma suka tattauna inda babu shakka direba dai ya ji matuƙar ciwon abin sakamakon cewa shi ma yana nan da ciwon santa a raina shin ya al'amin zai ji a cikin wannan hali inda yake zargin direbanta suna soyayya da direbanta to ga kuma wani tsohon saurayin nata wanda ta fi so a duniya inda a yanzu haka halin da ake ciki ta yi matuƙar nuna farin cikinta da ganinsa da kuma ɗebe mata kewa da zai rinƙa yi a lokaci zuwa lokaci inda a yanzu haka fushin al'amin zai rabu da ita inda za ta daina damuwa da rashin al'amin a kusa da ita babu shakka shi kam dai direba ya zai yi ko kuma in ce ina zai sa kansa a cikin wannan ƙayataccen shiri mai suna So ne to masu sauraro kafin mu shiga sharshin mu kai tsaye inda za ku ji mu a ɗauke da wannan sabon sharshi na cikin shirin So ne muna roƙonka idan ya kasance shi ne zuwanka wannan channel ɗin tamu ta farko a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta DM Hausa 24 muna roƙonka da ka mana subscribe kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar shiri namu mai suna So ne. Thomas sauraro sai ku gyara zama domin ku ji irin cakwakiyar da take shirin faruwa a cikin wannan ƙayataccen shiri mai suna So ne inda a yanzu haka ma masu kallo ko kuma in ce masu sauraro a yanzu haka ma za ku ƙara jin daɗin wannan shiri sabida a yanzu rikicin ma zai fara inda in ba ku manta ba kawunta dai yana nan yana shirye-shiryen yadda za a yi tabar duniya ya kashe ta ba tare da wani abu ya faru ba inda haka zalika dai direba ya san shirin kawun nata shine dalilin da yasa kawunta yake ɗan ɗarɗar da ita babu shakka dai a halin da ake ciki kuma bayan direba da kawunta akwai wani yaron gidan shi ma da ya gane shirin inda yake karɓar kuɗaɗe a hannun kawun nasa da sunan cewa direba shine ya aiko shi to shin in wannan abu ya ɓarke ko kuma ya tashi asiri ya tonu shin ya direba zai yi da kansa ba zai iya fidda kansa ba a cikin wannan cakwakiya inda an faɗi da sunansa ake karɓar wannan shirye-shirye wannan kuɗaɗe na cikin shirin So ne to mai sauraro ya shin ya zaka ce ko kuma me zaka ce me zaka iya tofa albarkacin bakinka a cikin wannan shahararren shiri mai suna So ne a cikin wannan ƙayatacciyar tasha ta mu ta DM Hausa 24 inda a kodayaushe mukan saurari ra'ayoyinku game da wannan shahararren shiri mai suna So ne inda nan gaba kaɗan wannan shiri zai shahara a cikin social media kowa zai san shi da kuma irin rikicin da ake yi a cikinsa babu shakka wannan rikici da ake yi yana ɗaukar hankalin mutane to masu sauraro da haka muka kawo maka sharshin ƙarshen wannan sharshi na cikin shirin So ne muna roƙonka idan ya kasance shine shigowarka wannan tasha ta mu ta DM Hausa 24 da ka daure ka danna mana subscribe kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha ta mu ta DM Hausa